labari na so sarka kuma shi da Zainaba, labari na so sarka kuma shi da Zainaba. Wata ranar talata kuma lokacin da safe, karfe 7 na safe, dan ta yi babu yarfe. Kuma na zauna ni da aboki Nasiru a gefe, sai ga Zainaba za ta wuce ta daida hankali na, ta daida hankali na. Ina buɗe baki na cewa Nasiru aboki, daga nan su fardiyar na san za ta yi kirki. Kamar na ce san ki nake amma na ɗanyi birki, sai Nasiru ya ce ma mujira har ta dawo karfe 2 na rana. Ai ko mun jiran yayi mana rana, karfe 2 na rana sai ga Zainaba na. Nan sai na miƙe na ce mata sannu jarumata, ita sai ta ce ma malam wai ya kai ne. Ina dawo makaranta za ka waitare ni, ka gani fa sam ban saba da hakan ba. Idan na buɗe baki na ce mata san kishi nake yi ba da yaudara ba, sai na ce mata so yana da rudani don Allah ki dan kula ni. Za na kama hauka kika bar ni zan ji rauni. Ni ke nake so, ke ce gwanata, Zainab nake so. Kar ki ce ki bar ni, in kin guje ni zan wuce fa inda ko da wasa. Sam ba za na dawo ba, ba za na dawo ba, lallai ba za na dawo ba. La sai dai dariya da ce mini zan yi shawara. Ni da Nasiru ta kyanan muka kama fara'a, daga nan murmushanta kai ka san babatun ba. Kwana biyu sai muka koma domin mu ganta ne, yi aiko mun haɗu lallai kuma gashi ta amince. Mun kama soyayya aure ne nufin mu, gashi mun yi nisa auren ba ma so a fasa. Sai kawai magauta suka kwallo shari ta baya, bincike ya nuna man har da wasu cikin abokaina. Na ji damuwa sosai amma na share komai, saukin abokina Nasiru yana tallafa mu. In za na sare karfin gwiwa yake kara mu, in ya ganni na damu hakan na damun shi sosai. Abokai na hakan masu ɗauke kewa, Ibrahim little now, Adam Ahmadu kuma Ahmad. Shawara suka bani ne in je na samu manyana, ina gaya wa manyana domin a tambaya man, a tambayan iyayenta in za a bani ita. Ai kusan tafi don jinya za a yi kaɗan biyo ni, in za a bani ko a'a, ƙarshen batun akwai sa'a ko akwai rashin ɗa.